Amina, Na'am baba. abin da yasa na kira ki shi ki zo. Har yanzu ne ban ji mijinki ya ce min komai ba. Har yanzu ban ji ya soke lasin ƙananan kamfanonin nan ba. Baba ya ƙi yarda. Wai shi sai dai ka ɗauki kuɗin siyan lasisin shinkafar ka zuba jari a harkar gas. To, wato so yake ya nuna min cewa ya ci moriyan ganga. Bari ya da koranta kenan? Ka yi haƙuri baba, amma ina tunanin za mu iya amfani da kwamishinan kasuwanci da masana'antu domin mu soke lasisin nan. Shikenan. Wato yaron nan inda ya san wata bai san wata ba. So yake musa kafan wando ɗaya da shi kenan? Musan koyi maganin shi. Fata nagari. Za a iya sauraron shirin Fata Nagari a social media handles ɗinmu: TikTok, Sabuwar Najeriya, Facebook, Najeriya ta Arewa, sai kuma YouTube at Fata Nagari 25. Fata nagari.